Wacce suke so? 200. A zuba musu wannan birni. Gashi nan zai zuba musu. Shahararren mawaƙin nan wanda aka fi sani da Isa Ayagi na farin cikin sanarwa da masoya zai gabatar da wasan sallah ranar 1 ga sallah. Shi dai wannan wasan sallah za a gabatar da shi ne a Park Youth Center bangaren Park. Kuma an tanadi abubuwa na musamman a wannan waje domin nishadantarwa. Saboda haka karki bari a baku labari, wannan wasa dai za a gabatar da shi ne a ranar sallah. An tanadi abubuwa na musamman a wannan waje kamar swimming pool tare da sauran abubuwa na nishadantarwa. Kuma kuɗin shiga wannan waje akan farashi kalilan ne. Kar ku manta dai za a gabatar da wannan wasa ne a ranar 1 ga sallah. An tanadi abubuwa na musamman a wannan waje saboda gudanar da wasan sallah iri-iri. Ku dai kar ku bari a baku labari sai kun zo.